Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rikici ne ya barke a tsakanin jaruman masana'antar Kannywood, ko kuma a ce tsofaffin jaruman masana'antar Kannywood. Da dai sun kasance jarumai ne a masana'antar Kannywood, amma yanzu ba sa bayyana a cikin fina-finai. Amma wasu mutanen ma ko kuma kansu suna kallon cewa su ne fa jigo a cikin wannan masana'anta. To idan jigo ne su a wannan masana'anta, bai kamata a dinga samun wannan rikici da ya barke a tsakanin nasu ba, har da zuwa kotu. Kamar yadda aka sani dai Rukayya Dawayya tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Abin da ya faru a tsakaninsu da Rashida, ma'ana dai harkar dai social media nan dai, ba dan akwai social media ba a iya cewa wannan rikicin ba za a taɓa samun sa ba. Dan rikicin ya faru ne a cikin TikTok, wanda ta zo ta yi bidiyo, ko kuma a ce ita Rashida mai sa'a ita ce ta fara yin bidiyo. Ta yi bidiyo ne akan wannan bawan Allah da ya birthday, har ya ɗauko mawaƙi da bidiyo ya kashe wayannan miliyoyin kuɗaɗe wanda mutane suka dinga mamaki a kansu. Ita dai ta yi bidiyo ne na bashi kamar kariya, ta bashi bakin kamar yadda take faɗa da bakinta. Bawan Allah nan da ya wannan bidiyon ba ma ita Rashida mai sa'a ba, dukkan al'umma sun tofa albarkacin bakinsu a kansa. Ma'ana dai wasu sun la'anci abin da ya yi, wasu kuma sun zo daga baya sun yaba abin da ya yi. Wasu suna ganin cewa kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Ma'ana dai duk da dai mutumin ya zo ya yi bayani da kansa, ya warware wa al'umma cewa ga abin da ya sa ya wannan birthday. Ba ma Rashida mai sa'a ko Rukayya Dawayya ba, al'umma da dama kamar yadda muka sanar da ku cewa sun yi magana, wanda malamai ma sun yi magana akan irin abubuwan da ya dace ya yi. Ana cikin haka aka gano wata jaruma ko kuma wata gaggafan mai taimakawa al'ummar mutane, ma'ana dai Fauziyadi Suleiman, ta zo ta yi magana a kansa ita kanta. A nan ne fa ta warware wa mutane abin da yake faruwa da wancan bawan Allah. A bayanin Fauziya ta nuna cewa wancan bawan Allah da ake ganin yayi bas da ya kashe waɗannan kuɗaɗe na tashin hankali, ba wannan kaɗai yake yi ba, akwai wani abin alkhairi da yake yi a ƙarƙashin ƙasa, wanda ta zo ta ce ma yana ɗaukar kuɗaɗe yana bata a cikin foundation ɗinta da take taimakawa mutane. To kaga dai mutum ne irin wanda suke bada abin alkhairi su ɓoye. Ma'ana dai mun taɓa kawo shi a cikin wancan jawabin, duk da dai ba shi muke yi ba. Masu bada kyauta da dama hagu bata sani ba. Wannan rigima dai ta barke ne sakamakon wancan jawabi da ita Rashida mai sa'a ta yi, wanda kuma ake ganin kamar cewa shishigi take yi, so ke ta shishigewa wayancan mutane ko ta samu gindin zama. Wanda wannan bawan Allah ma an gan shi a aikin haji, an yi postin ɗin hotonsa da matarsa da wayannan 'ya'ya da yi wa birthday, da cewar ya ɗauki mutane 100 ma ya kai su waccan ƙasa mai tsarki. To duk da dai an ce ba a faɗa, ba kuma an ce ba ne ma haramun ne faɗa a lokacin watan azumi. Duk da dai ko ba azumi faɗa haramun ne, to musamman ma kuma Allah subhanahu wata'ala ya hana faɗa a cikin wannan wata, wanda an ce ma idan aka neme ka da faɗa a cikin wannan wata na Ramadana, inni sa'im zaka ci. Ba cewa mutum zaka inni sa'im ni mai azumi bane, a kai ne zaka tuna wa kanka da kanka cewa ni fa azumi nake, saboda haka an neme ni da faɗa ba zan yi ba. Dama shi faɗa ba abin alkhairi bane, ba kuma abin arziki bane. Idan ba a manta ba ma, Allah ya taɓa gaya mana a cikin alkur'ani, ko kuma Allah yana faɗa a cikin alkur'ani cewa wayannan faɗa yana daga cikin abin da yake ruguza aikin haji. Shine wala rafasa wala jidala wala fusuka wala jidala fil hajj. Wayannan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin alkur'ani, ya faɗi cewa suna lalata aikin hajji. Sai dai kuma cewa idan aka yi su, akwai kuma kafara da ake a can aikin hajjin kenan. Shine wala rafasa wala fusuka wala jidala. To jidalan shine faɗa. To kuma anan ma an hana mu faɗa a cikin watan ma da ya kasance na azumi, an ce idan aka zo maka da rigima kada ka yi. To amma ga kuma jaruman masana'antar Kannywood an zo da rigima, an yi ta yin rigima an yi. Da wacce aka tsokana da taso za ta iya karanta inni sa'im, ko kuma wacce ita kuma ta yi tsokanar, ita ma in ta tuna cewa ita mai azumi ce, ta iya janyewa daga wannan faɗa. Kai ko da faɗan dai a iya yin sa, za a ce a tura shi zuwa gaba, amma ba a cikin watan azumi ba, saboda akwai wa'inda su ma za su iya shiga wannan masifa ta wannan faɗa nasu. Dole akwai mutanen da za su taimaka wa Rukayya Dawayya, ma'ana su kare ta a cikin faɗan. Kaga su ma sun shiga faɗa, maimakon Rukayya Dawayya ita kadai a cikin wannan faɗa ta samu mataimaka. To duk yawansu sun kasance sun yi faɗa a cikin watan azumi. Sannan ita ma Rashida mai sa'a ai tana da fans, kuma tana da 'yan uwa
tana da magoya bayanta, su ma tsaya tsayin daka su shiga wannan faɗa. Su kaga an ƙara samun adadin wasu mutane wanda da ba don wannan rigimar ta Rukayya Dawayya da ita Rashida Mai Sa'a din ba, da ba za a samu wayannan mutane su ma sun luza wannan dama da ake so mutum ya tsira da ita ba. Faɗan dai ya faru ne a lokacin da Rashida Mai Sa'a ta kare wannan bawan Allah, ta nuna cewa abin da yayi daidai yayi. Ana cikin haka ita kuma a Rukayya Dawayya ba kushe mutanen ta yi ba, sai ta kushe ita Rashida Mai Sa'a, har take nuna mata cewa kamar neman gindin zama take a wajen mutanen. Ita kuma Rashida Mai Sa'a ta dawo ta kama sunan Rukayya Dawayya karara, kuma take gaya wa Rukayya Dawayya cewa ni na wuce, na fi karfin in zo in dinga wani sasake ta gefe, in dinga wani goge-goge, in dinga gugar zana, in dinga habaici. Sunanki zan kama da kaina da bakina a jina ambaci sunanki. Ta ce to Rukayya Dawayya ki sani, to wannan kama suna da ta na Rukayya Dawayya da za a iya cewa wancan fada zai iya kasancewa ta karkashin ƙasa, a ga ana faɗan, an san da wanda ake faɗan, amma kuma babu wanda ya kama sunan kowa. Sai dai Rashida Mai Sa'an ta sanar da cewa ba ta jin tsoron ta kama sunan mutum idan tana rigima, ta fi ƙarfin haka. Kuma Rashida Mai Sa'a a jawabinta ta nuna cewa Rukayya Dawayya ta nemi cewa ta goge wannan bidiyo da ta yi a cikin TikTok na cin mutuncinta da kama sunan nata. Jawabin da mun gane a bakin ita Rashida Mai Sa'a, inda take cewa Rukayya Dawayya, na yi miki kama da wacce zan yi bidiyo in kama sunanki in saka a TikTok in je in goge in ji tsoro. To ana cikin haka dai sai ga takarda ta kotu take nuna cewa an ba da awa 44, ma'ana dai kwana 2 kenan, ko a ce kwana 1, ta je ta goge wancan bidiyo kuma ta ba ta haƙuri. To a nan fa gizon yake sakar. Ita ta riga ta ce ba ta kama da waɗanda za su aikata wancan aikin, to gashi kuma kotu ta mallaki kuma ta umarce ta da cewa ta wancan aikin. Idan ta wancan aikin yana daga cikin cewa magana ta wuce. Kamar da aka sani dama idan shari'a ta samu a cikin masana'antar Kannywood, an yi sanarwa. Akwai Ibrahim AIS wanda ya taɓa yin magana akan haka, inda yake cewa kamata yi idan wani abu ya samu a cikin masana'antar Kannywood, rikici ko na daraktoci ko na furodusoshi, ba za a gansu a kotu ba. A ce akwai wata kotu ta 'yan masana'antar Kannywood wacce take iya sulhunta wasu mutane, in dai ba zaman kan kowa yake ba, ma'ana dai zama ake yi babu manya, ba a girmama waɗanda suka gabata, waɗanda suke manya ne, su ne suka kafa masana'antar Kannywood. A ce suna da wata kotu, idan aka yi maka laifi nan ne matakin farko da zaka je ka kai ƙara. Haka dai aka ga cewa Rukayya Dawayya ta yi tattaki ta je kotu, amma an ba da takarda cewa ta goge wancan bayani da ta yi, kuma a iya cewa ma abin da yake biyo baya idan an yi haka ana nema a bada haƙuri. To a cikin watan azumi dai na farko an san abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Faɗa yana daga ciki, ƙarya tana daga ciki, wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ma ya gaya mana cewa idan mutum ba zai daina ƙarya ba, kuma ba zai daina wayancan miyagun abubuwa da yake yi ba, to Allah subhanahu wata'ala babu ruwan shi da daina ci da yayi, ma'ana daina cin abinci da yayi ko daina sha da sunan azumi. Kaga wanda ya manta ma ya ci abinci da gangan ya fi ka tsira, dan shi an ce azumin sa ma yana nan. Wanda ya manta wannan ciyarwa Allah ce, kai kuma gashi ma baka ci abincin ba, amma waɗancan abubuwa da aka hana ka ƙi hannuwa. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya sasanta tsakaninsu. Ku danna subscribe da